أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanku kuma da kasancewa da wannan tasha taku mai albarka wato Masaniya TV. Yau ma kamar kullum cikin yardar Ubangiji mun zo muku da wani ingantacce kuma sahihin maganin ciwon haƙori. Mafi yawa daga cikin al'umma ba ga maza ba, ba ga mata ba, ba ga manya ba, ba ga yara ba, ma'ana manya da yara suna fama da wannan matsala ta ciwon haƙori, kuma mafi yawan wannan matsala ta fi damun al'umma ne a cikin yanayi na sanyi. ‘Yan uwa, akwai wasu abubuwa da ya kamata ku sani dangane da ita wannan larura ta ciwon haƙori, wanda ya kamata ku kiyaye su domin suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa wannan ciwo ko kuma wannan larura ta ciwon haƙori. ‘Yan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, to dan Allah muna roƙonku da ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna zaɓin all, domin hakan ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan muna roƙonku dan Allah da ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da kuma sauran shafukanku na sada zumunta, domin 'yan uwa su amfana kamar yadda kuma kuke amfana, kuma yin hakan zai sa Allah ya haɗa mu aladan gabaki ɗaya. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ku kuma dan Allah muna roƙonku da ku danna mana alaman nan ta like. Abubuwan da ya kamata mutane su fahimta kuma su kiyaye wajen kare kansu daga ciwo na haƙori, ga kaɗan daga cikinsu zan lissafa. Abu na farko, yana da kyau mu kiyaye tsaftar haƙorinmu. Wannan tsaftar kuwa za ta kasance ne ko da mun ci wani abu ko da ba mu ci ba. Aƙalla ya kasance kana iya ko kina iya tsaftace haƙorinki kamar sau 4 ko sau 3 a rana. Sannan abu na biyu, akwai buƙatar a kiyaye da cin abu mai zaƙi. Cin abu mai zaƙin nan kuwa babu babba babu yaro, ma'ana yawan cin abu mai zaƙi yana kawo larurar ciwon haƙori. Domin kuwa sau da yawa cin abu mai zaƙi yakan sa wannan abu ya rarratsa cikin ramin ko kuma tsakankanin haƙori, ya maƙale ba tare da mutum ya sani ba, wanda da zarar ya ɗauki lokaci ba tare da an tsaftace baki ba, yakan zama datti a cikin haƙori, ya zama sila ko kuma sanadiyar sawa haƙorin mutum ya dinga ciwo. Yana da kyau a kiyaye waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa da yawa makamantan wannan wanda suke kawo larurar ciwon haƙori. Sannan mu guji kuma mu kiyaye a duk lokacin da ya kasance za mu kwanta, mu yi haƙuri, kada mu ce sai mun ci wani abu kafin mu kwanta. In ko ya zama dole sai mun ci wani abu kafin mu kwanta, to akwai buƙatar a duk lokacin da aka ci wani abu, to kafin a kwanta ɗin nan fa a yi ƙoƙari a tsaftace wannan bakin. Tsaftace bakin nan kuwa shine akwai buƙatar a ce
mutum ya yi brush kafin ya kwanta. Insha Allahu da duk wanda ya yi ƙoƙari, ko mace ko namiji ko babba ko ƙarami, ya kiyaye wannan ƙa'idar a duk lokacin da kafin ya kwanta zai yi brush ko za a yi wa yaro brush a tsaftace mai bakinsa, to insha Allahu zai kubuta daga sharrin wannan cuta ta ciwon haƙori. Abubuwan da ake buƙata domin samar da wannan magani na ciwon haƙori ba wasu abubuwa ne masu wahala ba, hasali ma ganye ne kala ɗaya ake buƙata domin samar da wannan magani na ciwon haƙori. Ganyen nan ko shine ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro dai ba ɓoyayye bane ba, kuma bishiyar mangwaro mafi yawan gurare ana iya samunta. Ana buƙatar ganyen mangwaro ƙwallo ɗai guda 5. Idan an samu ganyen mangwaro guda 5, to abin da ake da buƙata a nan shine za a tsaftace shi, ma'ana ya kasance ba datti a jikinsa, a wanke shi, a tabbatar ya fita babu wani datti a jikinsa. Da zarar an tabbatar an tsaftace shi, an wanke shi, to abin da ake da buƙata shine za a kirɓa shi, ma'ana za a daddake shi a gu ɗaya. Da zarar an daddake shi a gu ɗaya, to akwai buƙatar a samu ruwan zafi mai tsafta, shi ma kimanin kofi ɗaya na shan shayi. Za a ɗauko wannan ruwan zafi sai a zuba shi a kan wannan kirɓaɓɓen ganyen mangwaro. Ma'ana a nan ina so ku fahimci cewar shi ma ganyen mangwaron da zarar an tabbatar an kirɓa shi, to za a zuba shi ne a cikin wani mazubi mai tsafta, ko da kofi ne shi ma, sai ya kasance an ɗauko wannan ruwan zafi kofi ɗaya an zuba shi ko a juye shi akan wannan kirɓaɓɓen ganyen mangwaro. Da zarar an yaka za a bar shi ya ɗan ɗauki ɗan lokaci kaɗan, yadda dai ba zai huce ya sanyi ba. Ana so ruwan zafin nan ya kasance daidai da yadda in ka zuba a bakinka ka kurkura, ma'ana ba zai dame ka ba zai ma zafi ba yadda ba zai iya zama a bakinka ba kenan. Ana so ka zuba shi daidai yadda zai iya zama a bakinka. Za ka yi ƙoƙari ko za ki ƙoƙari, in kuma yaro ne haka za a yi ƙoƙarin a zuba masa a bakinsa, ko ka zuba a bakinka ka kurkura sai ka zubar. Haka za ka yi ta yi har sai ka ƙarar da wannan ruwan. Kuma ana so a yi hakan ne kafin a karya da safe. In kuma ma an karya to ba laifi bane ba, babu matsala, za a iya yi. Har sai an ƙarar da wannan ruwa kofi ɗaya ana kurkurawa. Da zarar an tabbatar ya ƙare, to za a bar shi sai kuma zuwa rana ko yamma. Idan an bar shi zuwa rana ko yamma, to nan ma akwai buƙatar a ƙara haɗawa kamar wancan na safiya da aka haɗa. Za a ƙara neman wannan ganyen mangwaron guda 5 a kirɓa shi, a zuba mai ruwan zafi kimanin kofi ɗaya ɗan sarara. Shi ma haka za a ƙara kurkurawa, ana zubarwa, ana kurkura a baki, ko ina a dinga kurkura shi a baki ana zubarwa har sai an tabbatar ya ƙare. Ba za a sake yin haka ba sai kuma dare idan Allah ya kai mu, kafin a kwanta kenan, bayan an ci abinci ko kuma kafin a ci abinci. Amma yana da kyau a yi shi bayan an ci abinci, ma'ana bayan an tsaftace baki kenan, kuma ya kasance abin da za a yi amfani da shi shine ruwan maganin a ƙarshe kenan kafin kwanciyar bacci. Kamar yadda aka yi na safe aka yi na rana, shi ma dai na dare haka za a yi ƙoƙari a yi amfani da shi. Duk wanda Allah ya jarabe shi da wannan larura ta ciwon haƙori, ko namiji
ko mace ko ƙaramin yaro, yadda muka gaya muku haka za a sarrafa wannan magani a yi amfani da shi. Insha Allahu, in dai larura ce ta matsala na ciwon haƙori yana damun ku, yana muku tsuko, yana muku ciwo, yana hana ku bacci, to in Allah ya yarda idan kuka yi amfani da wannan magani daidai ko kuma kamar yadda muka gaya muku, in Allah ya yarda za ku samu waraka da yardar Ubangiji. Sannan 'yan uwa, yana da kyau ku sani cewar magani kamar yadda Allah ya halicce mu daban-daban, to haka ya kuma ya sa kowanne ɗan adam shi ma jininsa daban yake. Sai dai ga masana da kuma masu gwaje-gwaje na harka ta likitanci, ya sa idan an gwada wannan akan samu group ɗin jini ya zama ɗaya. Wani kuma an gwada an sake gwada wani, za a ga da bambanci, group ɗin jini bai zama ɗaya ba. To shi ma abinda nake so nuna muku anan shine cewar magani dace ne, sannan kuma magani jini ne. Wani idan ya gwada ya yi amfani da shi ya yi masa, ya samu waraka, wani kuma idan ya gwada ba lallai ya samu waraka a daidai wannan lokaci da ya gwada, sai dai ya sake jarrabawa. To don haka abinda muke so ku fahimta anan shine magani dai Allah ne yake yi, ba mu ba. Kuma muna binciko waɗannan maganinnika ne daga littattafai na masana waɗanda suka shahara, suka yi zuzzurfan ilimi wajen samar da magani irin na Islamic chemist, ko mu ce maganinnika masu asali, maganinnika wanda ba sa cutarwa, maganinnika wanda babu chemical a cikinsu. To daga irin wannan littattafai na masana muke zuwa mu lalubo muku irin waɗannan maganinnika. Kasancewar mafi yawan mutane ba su fiye son su riƙe littafi a hannunsu ko kuma wani rubutu da zimma cewar sai sun karanta ba, shi yasa muka yi amfani da wannan dama, muka kuma ɗauki hanya mafi sauƙi wadda kusan duk wani ɗan adam da ka sani a yanzu, ba babba ba yaro, yana amfani da kafafe irin waɗannan na sada zumunta, wanda muka ga dacewar to za mu dinga ɗauko irin waɗannan abubuwa muna sanar da ku domin ku amfana. Mu kuma muna yin haka ne domin kwaɗayin samun lada daga gurin Ubangiji, wanda hakan ya sa kullum ba mu da wani aiki a wannan tasha yanzu sama da mu lalubo muku wani abu da zai iya zama mafi amfani a gare ku, wanda mun san in dai ya amfane ku, to insha Allah mu ma mun amfana. Don haka 'yan uwa, kada ku manta, muna roƙonku don Allah, idan ba ku danna mana alamar nan ta subscribing ba, ma'ana 'yar alamar jan nan da aka sa subscribe, to don Allah ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sai ku danna zaɓin all. Idan kuma duk kun yi mana waɗannan abubuwa, to don Allah muna roƙonku da ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp ko kuma sauran shafukanku na sada zumunta. Ku yi mana sharing domin 'yan uwa su amfana kamar yadda kuma kuke amfana. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ku, don Allah ku danna mana alamar nan ta like. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bisalam.